shahararren kamfanin nan mai suna Nabasipin Production wanda suka shahara wajen kawo shirye-shirye masu ilmantarwa, fadakarwa tare da nishadantarwa. Yau ma sun yi kokari sun kawo muku shiri mai dogon zango wato kece rayuwa ta web series. Shi nake so ya kuma kana ta ina ne? Insha Allah zan kai ka wani. Ni da ba mu haɓa da kya za ka san za ka aure. Du wani sun tsume tashi. Wane ya waiki? Amma kuma ka ga lokaci fara ta ta kuma na kai ka dake abin da shi ne. Ni ka san kullu ina cikin dama. Kece rayuwa ta soyayya, cin amana, zalunci, kai har ma da dabanci duk a cikin shirin kece rayuwa ta. Fitowa. Kun garami ya daga ta haya ne. Ka san ina ji da ita sosai wallahi. Kece rayuwa ta shiri mai dogon zango daukar nauyin shirin Nabasipin Production Company Nigeria Limited. Rubucin shirin Real Nabasini, tsara talla AM Studio, assistant director Abdulaziz Birish, directed by Dina Ali. Wannan shiri zai zo muku ranar 20 ga watan April na wannan shekara ta 2023. Sai ku danna mana subscribe a tashar Nabas TV don kallon Kece rayuwa ta web series yana nan tafe. Kece rayuwa ta.